kasancewa tambayoyin da suke yawan zuwa akan dariƙar Tijjaniya da kuma abubuwan da suke gudana a zawiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كسانشيوا تامبوين دا سكي يوان زوا اكان طريقه التجانيه دا كوما ابوبوان دا سكي غودانا ازاويه shi yasa muka ce to ya kamata mu dan karanta a fiqhu dariqa saboda ahlul zawiya musamman ahlul zawiyatina mutanen zawiyan mun nan saboda su amfana da shi. Duba da wannan muka ga ya kamata a mu karanta akwai a Shehu Ahmad ya fitar wanda Shehu Muhammad ibn Hassan kai ya fitar da shi, muka ga lalle in muka karanta ta mai yuwa ne za ta amfani muridai musamman mutanen zawiyoyi za su amfana da shi, kasata mutanen zawiyar mu wanda ya tsara ta ko kuma tana da tsari kaman as-su'al wal jawab. Anan muke cewa bismillahir rahmanir rahim. Tambaya ta farko ita ce ma hukumu man naqada wudu'ahu wasta zikri aw akirhu, me hukuncin wanda yana lazimi ko wazifa ko zikirin juma'a sai arwallarsa ta warware yana cikin yi ko kuma ƙarshe, in ya kai ƙarshe kan babu wani matsalan komai. To amsa shine duk wanda mutumin da duk yana yin lazimi ko wazifa ko zikirin juma'a arwallarsa ta warware ko da sauran ƙwaya ɗaya ne a cikin lazimi wazifa zikirin juma'a ko da sauran ƙwaya ɗaya ne tak, to hukuncin sa shine wannan lazimi ko wazifa ko zikirin juma'a ya tashi aiki kawai yayi arwallah ya sake fara wani sabo. Amma yanzu zikirin juma'a ne lokaci ya riga ƙure shi dama ba a rankun sa, don shi yana bin lokaci ne kawai. To saboda haka tsarki arwala kenan yana daga cikin sharuɗa na ingancin lazimi ko wazifa ko zikirin juma'a. Dole ne ya kasance mutum yana da tsarki kuma yana da arwala kamun nan lazimi wazifa zikirin juma'a ya yi shi ya karɓu. Saboda haka wanda duk yayi shi ba tare da arwallah ba ko kuma yana yi arwallansa ya abina arwallansa ta kare, to wannan lazimi wazifa zikirin juma'a sun tashi aiki, shine sun ɓaci sai an sake wani.
yana daga sharuɗa wa'anda yake lazimi zikirin Juma'a wazuha ba sa inganta sai tare da su. Na farko dai tsarki, tsarkin hadasi daga arwalla ko taimama ko kuma wanka, da kuma tsarkin kabasi shine na jikin mutum ko tufafinsa ko kuma wajen da zai yi wannan lazimi ko wazifa ko zikirin Juma'a, dole ya kasance waje mai tsarki. Don duk wanda yayi lazimi zikirin Juma'a wazifa yayi ta a cikin najasa ko a jikinsa ko a tufafinsa ko a mahallin da zai yi, gunda zai yi, gunda yayi wannan lazimi wazifa, to wannan sun baci. Na biyu kuma yana daga cikin sharuɗa na ingancin lazimi wazifa zikirin Juma'a shine suturci al'aura. Mutum ya ci suturci al'aura, al'aurarsa shi ma na daga cikin inganci. Amma malamai suka ce don kana yi wani guri aka samu cinyanka ta ɗan fita waje, to wannan ba dole sai ka canza lazimi wazifa zikirin Juma'a ba. Sannan niyya tana daga ciki, mutum dole ne yayi niyya. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'malu binniyyati, kowane aiki da niyyarsa. Na biyar yana daga cikin sharuɗan ingancin lazimi wazifa zikirin Juma'a shine tarkul kalam, barin magana, sai dai in abun ya zama dole. In abun ya zama dole wanda bai wuce kalma ɗaya ko kalma biyu ba, to wannan ba sa ɓata lazimi wazifa zikirin Juma'a in bai haura kalma biyu ba. Misali, dariƙa bata yadda kana lazimi wazifa zikirin Juma'a ma'aifinka ya ma magana ko ma'aifiyarka ta yi maka magana ka kaɗa masa carbi ko kaɗa mata carbi ba, a'a za ka amsa. In bai wuce kalma ɗaya ba, to shikenan za ka ci gaba da yin lazimi wazifa zikirin Juma'a. In kuma ya wuce kalma biyu, in dai bai wuce kalma ɗaya kalma biyu ba, wannan za ka ci gaba da yi, za ka ɗora ka ci gaba da yi. In ya wuce kalma biyu, to lazimi zikirin Juma'a wazifa sun tashi aiki, sai dai ka sake wani. Kuma ma'aifinka da zai karya maka a lazimin ka zikirin Juma'a wazifa, tsabar biyayya shi yasa sharaɗi ne. Tun lokacin da za a baka dariƙa ma za a ce maka sharaɗi ne ka yi biyayya wajen iyayenka. Tsabar biyayya ko da zai karya maka lazimin zikirin Juma'a sau nawa, dole za ka amsa in ya maka magana. To saboda haka in maganan bai wuce kalma ɗaya, wayan suka ce haka nan murabbinka, saboda shi ne uba na ruhinka, to in ya maka magana dole ka amsa. In bai wuce kalma ɗaya kalma biyu ba, to za ka zo ka ci gaba bai ɓaci ba. Amma in ya haura kalma biyu, to shi kenan ya ɓaci. Wayannan sharuɗa ne na ingancin lazimi wazifa zikirin Juma'a. Kamar yadda sharuɗa ita kanta ɗariƙa sharuɗanta guda huɗu, na ɗaya dai kiyaye sallah a cikin lokaci, na biyu kuma ka dawwama kana yin wurudin tare kuma da soyayya har iya rayuwanka ba za ka bari ba, na uku ba za ka haɗa ta da wata ɗariƙa ba. Wayannan duka suna daga sharuɗa na
na abin nan na abin nan dariƙa. Tambaya ta biyu, mutum ne yana lazimi zikirin juma'a wazifa da taimama, ya rasa ruwa sai ya taimama, to da yazo yana yana ci gaba da yi, ya fara kawai sai ga an samu ruwa, to zai ci gaba da yi ne ko kuma a'a zai dakatar da lazimi wazifa zikirin juma'a zai arwala? Malamai suka ce a'a, ba zai dakatar da wannan zikirin juma'a lazimi ko wazifa ba, zai ci gaba da yi kawai. Saboda misalin sa, kawai mutum ne yayi taimama yana sallah, yana cikin sallah sai gashi an samu ruwa, to mafi yawa malamai sun tafi da cewa ba zai yanke sallansa ba, kawai zai ci gaba ya karasa sallansa. To abin da yake biye da shi shine, me hukuncin mutumin da yana cikin lazimin wazifa zikirin juma'a sai ya tuna bai yi sallah ba a wannan lokacin, kuma ana cikin lokacin sallah, yana cikin lokacinta zai ci gaba sai ya kammala lazuminsa ko wazifarsa, kamin nan shikenan sai ya sallah tunda ana cikin lokacinta. Amma in ba sallan la'asar ko sallan asuba ba, in lazimin da yake yi lazimi na marece ne, don lokacin yin lazimin marece, ana yin lazimin marece ne bayan sallar la'asar, ingantattar sallah, bayan sallar la'asar wadda take ingantatta. To haka lokacin yin lazimin asuba shi ma ana yin sa ne bayan sallan asuba, ingantattar sallah. Muƙaddara abin da yasa muka ce ingantattar sallah, mutum ne sai yayi sallah yayi lazimi, bayan kammala lazimi sai ya bayyana sallan nan akwai mishkila wanda ya kasance sallan bata inganta ba, to in ya sake sallah dole sai ya sake laziminsa, inna asuba ne inna la'asar ne. Muƙaddara misali, mutum ne da ya tashi sai tuna shi fa yana da arwala, sai ya yi sallar la'asar ko kuma sallar asuba, bayan sallah sai ya zauna jim kaɗan sai ya ce kai bauli ya ɗan kama, sai ya ce bari in ɗahara in yi arwala in yi lazimi, sai yi ɗahara sai yi arwala sai yi lazimi, can sai ya tuna ashe sallar la'asar ɗinnan da ya yi ashe baya da arwala, ya tuna ashe arwalarsa ta warware, kaga sallar la'asar ta tashi aiki, ita kan kaga yayi ta ba arwala, ita kan ta tashi aiki, amma laziminsa ya yi shi da arwala, kaga shi ya yi shi ingantacce, to in zai sake sallar la'asar dole sai ya sake abin nan lazimin ma, don in dai ba a yi sallah ba to lazimi ba da gindin zama, in lazimin marece ne bayan sallar la'asar ingantatta, in lazimin asuba ne bayan sallar asuba ingantattar sallah. Duk da ma akwai hukuncin da yake ake ta kadim, amma yanzu wannan ba mu zo hukuncin sa ba, sai nan gaba za mu zo hukuncin sa, wanda zaka iya kayi lazimin safenka da na marece zaka iya kayi shi cikin dare, amma hatu asuba bai keto ba, in asuba ta riga ta keto daga nan kan kowane lazimi da abina lazimin safe da marece duk auradenka gabaki daya za su koma lokutansu, amma za ka iya kai takadim nasu a cikin dare, wancan hukuncin ba mu zo ba tukunna. Shi yasa muka ce maka ingantattar sallah. To
tambaya ta gaba take cewa mene hukuncin mutumin da ya taimama bayan ya taimama yazo yana lazimi ko wazifa sai aka tada sallar magriba muqaddara sai aka tada sallar magriba shin zai bi jami'i ne ko kuma zai tsaya sai ya kammala wurudin sa anan malamai suka ce zai gane inda yake alama inda yake sai ya aje sai bi jami'i ana sallamewa immediately ana sallamewa sai ya dauki charbin sa diga nan sai ya dora ba wani abinda ya kawo mushkila a haka tambaya ta gaba ita ce me hukuncin wanda shi kuma ya yi taimama da yana taimama da ya taimama yazo yana yin lazimi ko wazifa sai taimama ta warware to shi ma kaman hukuncin wancan ne wanda muka yi magana akan arwala in kana taimama ta warware ko da sauran kwaya ɗaya ne dal to shikenan lazimi wazifa zikirin juma'a sun tashi aiki sai dai ka sake yin taimama in ma arwala ne ka sake yin arwala ka sake wani daban saboda haka su wancan sun riga sun abin nan sun tashi aiki abin da yake gaba me hukuncin wanda kuma yazo muqaddara lazimi yake lazimi istighfari 100 bayan kai muqaddama istighfari 100 salati annabi 100 halala 100 to da kazo sai kai badali da kai badali shikenan sai ka fara da salati annabi kai 100 maimakon ka fara da istighfari ko kuma ka gabatar da la ilaha illallah akan salatin annabi to me hukuncin wanda yayi akasin haka wanda yayi nakas ya gabatar da na gaban kamin nan na ba to in yayi shi da gangan lazimi wazifa zikirin juma'a sun tashi aiki in yayi shi da gangan ko da shike anan hukunci ne na lazimi da wazifa to in dai ya shi da gangan ne ya baddala to sun tashi aiki in kuma ba ya shi da gangan bane yana cikin yi sai ya tuna ashe fa istighfari ne zan yi gashi kuma yana cikin salatin annabi to sai ya dawo istighfari din ya dawo istighfari sai ya ci gaba da yi kamin nan ya zo ya sake yin salatin annabi to in ya gama sai ya jabari jabari bayan ya kammala kenan sai ya istighfari 100 to wannan shine duk abin da yayi a haka zai in ma a hailala ne maimakon yayi salatin annabi sai ya dauki hailala to da ya tuna sai ya koma salatin annabi in ya koma salatin annabi ya kammala sai ya biyo da hailala in ya karasa shikenan sai ya jabari zai yi 100 na istighfari da shi ake yin jabari to me hukuncin wanda ana yana cikin lazimi wazifa ko zikirin juma'a sai ya tashi ya tsaya inda mantuwa ne ya tashi ya tsaya ko da larura to wannan duk babu wani damuwar komai ko kuma a'a ya tashi ne saboda barci yana damun shi kana lazimin ka ko wazifa ko zikirin juma'a sai ka ga barci ya matsa maka to sai ka tashi ka tsayu dan lokaci kadan saboda barcin ya tafi sai ka koma ka zauna to wannan babu wani damuwa komai inda mantuwa ko kuma da niyya na
na ya kore barci dan kuma ya tashi ne saboda wani abu nashi daban har abun ya dan ja lokaci to dole sai ya canza lazumi wazifa zikirin juma'a wanda yake biye me hukuncin wanda yana cikin yi sai barci ya dauke shi sai carbin sa kawai kamin an kar sai carbi ya fadi carbin sa ta fadi to wannan in dai barci ne ya dauke shi har carbin sa har ta fadi amma bai farka ba akan wannan faduwan carbin to wannan dole sai ya canja saboda me yasa arwallarsa ta warware don nan za a koma miye hukuncin barci to barci kuma yana nan kashi hudu kaga naumun dawilun saqilun wannan ya warware arwalla bacci wanda yake mai tsayi sannan kuma mai nauyi wannan ya warware arwalla bacci kuma wanda yake mai tsayi amma kuma khafifu to kaga wannan an so arwalla a gare shi bacci wanda yake kuma gajere mai nauyi shi ma ya warware arwalla amma bacci wanda yake gajere mara nauyi wannan baya warware arwalla saboda haka aga to kaga bacci ya kasu kashi hudu saboda haka yanzu anan hukuncin barci za a koma hukuncin barci to duk baccin da ya kasance carbinka ta fadi ta fadi baka ji faduwan carbin ba to ya zama bacci ne mai nauyi to saboda haka arwallarka ta tashi aiki to dole ne kawai zaka canja arwalla kuma ka canza lazimi wazifa zikirin juma'a to haka kuma bacci wanda yake gajere amma mai nauyi shi ma dole arwallarka ta ɓaci amma bacci mai dan dogo kaɗan amma bai da nauyi duk abin da ake yi kana ji to wannan bai warware arwalla ba wannan dai an so ne mutum ya canja arwalla amma bacci wanda yake gajere ne sannan kuma mai abin nan ba mai nauyi ba to wannan bai warware arwalla ba shi wannan muqaddara in shi ne carbinka ta fadi to in ka san inda kake shikenan zaka dauka kawai ka ci gaba da yi in kuma baka san inda kake ba gane inda kake ba to zaka yi tunani eh ni a tunani na kan muqaddara kana a cikin salatin annabi ko a lazimi ne ko a zifa ne sai a tunanin an kace na tabbatar da nayi 30 kam amma abin da ya haura ne ban gane ko nawa bane to wannan sai ka dora akan yaqininka inda ka tabbatar inda kake sai ka dora sai ka ci gaba idan ka ci gaba bayan ka kammala sai kai jabari da istighfari wannan babu wani matsala to me hukuncin wanda yake yazo ya diski jama'a suna ƙarshen jauhara ya zai ko kuma sun ɗanyi nisa ko sun riga sun fara wazifa in ya zo kawai zai yi a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim sai ya jona musu inda ya same su daga nan kuma sai su ci gaba da yi
sai in sun kammala in suka kammala a jauharan karshe suna kammala shi sai ya sauke hannu sai ya kawo abinda aka tsere masa to anan in an tsere masa da wani abinda bai wuce kwaya daya ko kwaya biyu ba fa shin zai yi su kawai ya jona ko kuma malamai suka ce koda kwaya daya ne aka tsere masa zai bari sai an kammala kamun nan sai ya yi su sai ya yi abinda aka tsere masa komin karancin sa sai ya jona ya ci gaba da yi amma muqaddara in yazo ya jona ma jami'i ana tsakiyar salatul fatihi ko ana tsakiyar jawharatul kamal ana tsakiyar ta wanda yazo tsakiyar ta ba zai yi lissafi da ita ba wanda yazo ana tsakiyar ta kaman ka zo ka same suna Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihi ni ma unglika wal khatim ni ma sabaka nasirul haqi sai ka tashi daga nasirul haqi bil haqi to wannan wanda baka same ta full ba wannan ba za ka yi lissafi da ita ba sai ka ci gaba da yi to tambaya take biye me hukuncin wanda kuma ya same suna jawharatul kamal sannan shi yana cikin masu yin badali masu yin badali don misali in kuka hadu muqaddara in kuka hadu a mutum biyar din nan mutum uku dukansu sun iya jawharatul kamal biyu ba su iya ba to wa'annan mutum ukun da suka iya in aka zo jawhara su sai su daga murya su ci gaba da yi biyun nan kuma sai su sauke murya sai su yi salatul fatihi 20 to mutum ne ya zo shi dama badali ne shi salatul fatihi yake ya zo ya same su suna cikin jawhara to zai yi niyya jona musu sai ya yi badalinsa sannan kuma in ya badalinsa sai ya jira har su kammala kamin nan sai ya yi rankon da ya wuce shi sai ya badalinsa to muqaddara biyar din nan da suka hadu biyu ne suka iya jawharatul kamal ukun nan duka salatul fatihi to su da suka fi yawa su za su daga murya su ci gaba da salatul fatihi su 20 su kuma wa'anda su ne kaɗan daga ciki sai su sauke murya sai su yi jawharatul kamal in ku an samu suka yi bracket dukan su yawan su daya muqaddara mutum shida ne sai uku sun iya jawharatul kamal uku ba su iya jawharatul kamal ba to in aka zo tunda jawharatul kamal ita ce dama asali a wurin to ukun da ba su iya ba su sai su sauke murya sai su yi salatul fatihi 20 su kuma wanda suka iya jawharatul kamal sai su daga murya su ci gaba da yi to wannan wanda ya zo shi dama salatul fatihi yake to ya zo zai yi niyya ne sai ya jona musu ya ci gaba da yi shi yana yin salatul fatihin sa in ya kammala sai ya jira su lokacin da suka iso tu'arrifu na biha iya to shikenan shi sai ya fara ya ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin shikenan ya ci gaba da rankon wa'anda abin da ya wuce masa gaba daya an fahimci wannan ko to anan wasu suke tambaya shi mutum ne wanda yana yi shi kaɗai sharaɗi ne ya fuskanci alƙibla ko kuma tunda in ana jam'i kam da'ira ake haka to in shi kaɗai ne fa to malamai suka ce yana daga cikin shuruɗul kamal
sharadi na kamala lokacin da duk kake lazimin wazuha zikirin juma'a kai kade ka fuskanci alqibla inde ba dai akwai wata matsala ba wanda yake tattare da abun in ba akwai wani matsala ba ko wata larura kamar misali kana yi ne kana tafiya kana cikin tafiya ne yake saboda lazimi wazifa zikirin juma'a duka gaba daya ana iya yin su ana tafiya ko kuma a'a wurin ne yayi kunshi inda ka zauna ko kuma a'a kana matsi a cikin mutane kuma gamanci haka in ba dai akwai wani abu wanda zai iya ya kawo cikas dinka ba za ka fuskanci alqibla ba ana son duk lokacin da zaka yi aura danka ka fuskanci alqibla in kai kade ne in kuma kuna da yawa to wannan za ku yi da'ira ne nan kan duk inda kuka fuskanta babu wani matsala tambayar da take gaba to mutum ne wanda shi taimama yake shi in ya taimama sallar asuba ta isan masa yayi wurudin safe shine lazimi ko wazifa ko kuma a'a sai ya saki wata taimama ko kuma in yayi taimama a sallar la'asar ta isan masa yayi wurudin lazimin marece ko wazifa anan dake malikawa a wurin su sun fada wala salla faridataini bi taimamin wahid ba a salla farilla guda biyu da taimama guda daya malikanci gaba daya tafi haka anan kiyasi da shi lazimi wajibi ne wazifa ma kuma wajiba ce da wajibcin abin lazimi kamar yadda wayansu shehanni suka tafi akai to saboda haka in kai taimama kai sallar la'asar to sai ka sake taimama kai lazimin ka ko wazifan ka karka jona wajibabu guda biyu da taimama daya to haka in kai taimama kai sallar asuba zaka yi lazimin ka to sai ka saki taimama kai lazimin ka haka dai malamai suka bada fatawa saboda haka yan uwa musulmai kasatan yan dariqa tijaniyati musamman ahli zawiyatina za mu tsaya nan sai kuma ko gobe za mu ci gaba da inda muka tsaya a fiqhu dariqa khairul kalam ma qalla wa dalla assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh